Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka wato Asirka TV. Idan wannan shine lokacinka na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za ka samu saƙon mun ɗora. Sabuwar waƙar Ado Gwanja ta ja cece-kuce a ƙasar Hausa. Sabuwar waƙar Ado Gwanja wacce ake mata laƙabi da Cas ta jawo cece-kuce a ƙasar Hausa, inda har mahukunta suka nemi hana sakin waƙar, inda Ado Gwanja ya mai da martani ya ce lokacin da yake gwagwarmaya sai yanzu da mutane suka ga ya sama wa kansa mafita za su saka shi a gaba. Waƙar Cas wasu na faɗa cewa ya yi habaice-habaice, inda wasu ke faɗar albarkacin bakinsu akan cewa yana wa tsohuwar matarsa ne habaici. Allah masani. Waƙar Cas ta Ado Gwanja ta samu fitowa akan YouTube channel na Ado Gwanja Isa. Wannan sabuwar waƙa ta Ado Gwanja wacce ake mata laƙabi da Cas ta samu karɓuwa a gun dubban matasa har da manyan mutane, inda matasa ke ta zuzuta waƙar, suke ta rera ta akan TikTok. Musamman ma mata da ke hawa kan TikTok sun fi rera wannan waƙa, suna ta raye-raye da juye-juye. Wannan waƙa ta karɓi kambu a wannan jiha tamu ta Kano. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari. Idan wannan shine lokacinka na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za ka samu saƙon mun ɗora. Mun gode.